kusa ba kuma nan wani tare da turu ya ga dantsan batu ya ce Allah ya tsananta rabo. Ko zan kuje Allah sai na auna. Allah ya mace a gurin nan ko ban ganta ba. Alƙur'an. Kai! Sai na auna! Yare galubiya na kallo mai zaƙi. Zan yi bincike hanya a sauƙaƙe. Yare galubiya mai zaƙi na kallo. Yare galubiya ta nuna maza a bani kadai ba. Galubiya na kallo. Yare galubiya ta galubiya mai zaƙi na kallo. Na kallo. Sakarar banza, lalataccen banza da wofi. Gobe ma kai ƙara leƙen lubiya. Gobe ma ka ƙara leƙen lubiya, ka ji ko? Lalataccen banza, lalataccen wofi. Ni ne lubiya. Kai ne lubiyar? Ta ƙara leƙe in ganka gobe. Ka ji ko? Ka balla ni. Hanya a sauƙaƙe. Kayya! Oh! An dumali. Sannu kaji? Delu. Na'am. Dakata. Duban bayan kashi bai fito? Na gaya maka. Komai kumburi ne kawai wajen yayi. Wannan nawa. An dumali. Ya kamata ka ɗan rage ma yaran nan. An ƙya rage musu. An ƙi. Na ga suna ta kallon ka. To su ta kallo, su ci kansu, ku ci kan. Allah ba zan ba. Ka gari akan idan su aka dafa wannan abun. Ya zai zama haramiya. Su suka dora amma Allah su je ku ci kanku. Ke baki da imani ne baki da tausayi? Gaba ɗaya yaran sun yi halinki. Haba. Dan na ce ka rage musu ne? Naji. Shine zaka ce ba ni da imani? Na ga akan idan su aka dafa fa. Kuma ka cinye baka rage musu ba. Ni wallahi ba taɓa ganin ma musu ba irin wannan ba. Ba ke ba ta tausayi nan? Ni da na tsautsayi wani na haɗu da shi ba. Keke ne buge a dungura ta uku. Duk akan gadon bayana wilin keken ya tsaya. Ba ka ganin duk gashi na ya taso? Wallahi ba zan baku ba. Allah ba zan baku ba. Kai da kuita da kuma.
daga ce yin na madadi ya mai yannan ba zan bayar ba Allah fuka ci